Jama'a masu bibiyar Jarumar Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Mun fito ne yau za mu mayarwa da Saɓalikita martani ko kuma jan kunne, saboda ta'asa da ta yi a wannan ƙasa, wanda tun da ake shugabancin ƙasan nan ba a taɓa samun matar shugaban ƙasa wawiya irin ta ba. Na'am, Aisha Buhari wawiya ce. Domin ba don wawiya ba ce za ta san halin da 'yan ƙasar nan suke ciki, amma ta yi kunnen uwar shegu ba ta san ma abin da ike faruwa a Najeriya ba, sai dai in an faɗi gaskiya an faɗi a kanta ita, to a wannan lokacin za ta fito ta nuna ai ita matar shugaban ƙasa ce. Aisha Buhari ba wanda zai kalle ki a mazannin matar shugaban ƙasa. A'a, ke ba komai ba ce. Tun da ake shugabannin ƙasa a Najeriya, tun da Najeriya ta sami 'yancin kai, ba a taɓa samun sokuwa matar shugaban ƙasa kamar ke ba. Na'am, ke sokuwa ce. Ba don ke sokuwa ba ce, ba yanda za a yi ga gaskiya ɓaro-ɓaro kina gani. In an faɗe ta, ki ce za ki rufe wa mutane baki a wannan zamanin da ilimi ya yawa, social media a ko'ina, ki ce za ki rufe mutane baki. Aisha Buhari, maganar da nake ina miki magana akan yaran da kika aika dutse, ko kuma yaran da kika aika mace da namiji, kika aika dutse aka kamo su aka yi musu dukan tsiya aka kuma rufe su. Ko da na ji labari an ce ita waccan yarinyar ta fita. To ki gyara zama Aisha Buhari, in tuna miki kanki in kin mance ko kewace ce. Saboda kin taɓo layin da bai kamata ki taɓo ba. Wannan magana ni ina yi ba don specifically akan waɗannan 'ya'yan ba, a'a, ai kin tsaga kin ga jini, tunda ba ki da kunya. Idan aka kyale ki kafin mijinki sauka ba a san iya ta'asar da zaki ba a wannan 'yan watannin, kafin ku sauka ku ebiya naku ku koma daura. Aisha Buhari, yaron nan da ya rubutun nan ƙarya ya yi. A lokacin da ke biki ji kunya ba, a lokacin da duk gaba ɗaya jami'o'in ƙasar nan da makarantun ƙasar nan gaba ɗaya a rufe suke, da 'ya'yanki da sirikanki suna ƙasashen waje, da abokan arzikinku suna ƙasashen waje suna karatu. Mu kuma nan 'ya'yanmu suna zaune a gida, daga yaran har waɗanda suke karatun jami'a ɗin. Da kina da hankali, wannan abin zai ɗaga miki hankali, ki ce da mijinki wannan ci bayan ƙasa ne a bari yara ba za su yi ilimi ba, domin kin san kowace al'umma in aka ce matasanta ba su da ilimi, wannan al'ummar ba ta da future. Amma akan ke shashasha ce, wannan abin duk biki gani ba. Na'am, ke shashasha ce. Yaron nan a lokacin da ya rubutu a zanne yake a gaban iyayensa. Lokacin nan university gaba ɗaya a rufe take, yajin aiki ake. Waye shugaban ƙasar nan? Mijinki. A wannan lokacin ba ki da hankali da nutsuwa da kishin ƙasar da za ki samu mijinki ki ce duk abin da ake bukata a baiwa waɗannan malaman makarantar su je su ci gaba da karantar da 'ya'yan Najeriya gaba ɗaya? Biki wannan tunanin ba? Ko ku a'a biki san a'a gaba ɗaya makarantun ƙasar nan sai da aka yi wajen wata 8 yaranmu ba sa zuwa makaranta ba. A wannan lokacin wannan yaron da wannan rubutun, 'ya'yanki biki ji kunya ba. Dan tsabar reni, kin rena mutane wayo, kika tsaya kika ɗauki hoto da 'ya'yanki da surukanki kina munna sun gama university. Me kike so 'ya'yan mu su miki? Su tafa miki? Idan ba a ce kin ci kuɗin talakawa ba, kuɗin wa za a ce miki? Aisha, ki kalli kanki. Ki kalli kanki a yanzu yanda kike. Amma da kike ɗin nan fokoko, haka ƙwaƙwalwarki take, babu tunani, babu hankali, babu hangen nesa, ba ki kuma da kishin Najeriya a zuciyarki. Dama mace in ta gama in ta yi ƙiba, to ƙwaƙwalwarta kuma tana zama ƙarama. To haka yanzu ke kika zama Aisha. Domin da kina da hankali, ƙwaƙwalwarki da tana aiki, yaro ɗan cikinki ko ma jikanki, dan ya yi rubutu ya ce miki kin ci kuɗin talakawa,
ai ba sai an ce miki ba, abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma shine duka miliyan 200 'yan Najeriya abin da suke faɗa miki kenan. Ni ma na faɗa miki kin ci kuɗin talakawa, idan biki aiko an kama ni ba, ke ba 'yar halar bacci. Na faɗa kin ci kuɗin talakawa, kin ci kuɗin talakawa, kin ci kuɗin talakawa, azzalima ce ke, kuma shashasha ce ke, kuma baki da kishin ƙasa. Kuma kina ɗaya daga cikin waɗanda suke matan shugabannin ƙasa a ƙasar nan, waɗanda baki da daraja, baki da kunya, kuma baki da kishin al'ummar ƙasar nan. Sai ƙabilar ki kawai ta Fulani kika sani. Mutum 1000 nawa tunda mijinki ya hau shugabancin ƙasa kika iba kika tura ƙasashen waje suke karatu. Fulani, kun gurgunta ƙasar nan, kun raya ƙabilar ku ta Fulani. Ko dan kin ga mun kama mun yi shiru ba mai muku magana. Fulanin ma sai waɗanda suke tare da ku, waɗanda ba sa tare da ku ɗin su ma ba su fi ƙarfin a yi musu dukan tsiya a rufe su ba. Ko kin san idan mu a buɗe ike, mun san irin makirci da ja'irci da zagon ƙasa da kuke wa ƙasar nan, Aisha, da ke da mijinki tun da kuka hau? Na zaga rigage a cikin ƙasar Hausa nake magana, ban san wasu gurin ba. Duk inda ka san kai, har Bauchi an bani labari da Gombe, da kuma nan jihar taku ta Adamawa an bani labari. Duk inda rigage da ƙauyukan Fulani suke, makarantunsu gaba ɗaya a buɗe suke, ba a yajin aiki ba a makarantun 'ya'yan Fulani. Babu shugaban ƙasan da ita hawa shugabanci ya ware ƙabilarsa yake karantar da ƙabilarsa, yasa kuma makarantun gaba ɗaya na ƙasar suka rufe, aka ƙi a biya buƙatar waɗanda suke koyarwa ɗin, don mugunta, don 'ya'yanmu su zama jahilai, 'ya'yanku su zama masu ilimi. Duk wannan mun sani, Aisha, muka ja baki muka yi shiru. Babu makaranta ƙwaya ɗaya ta 'ya'yan Fulani da take a rufe. Dukkan makarantunku na zaga rigage, ƙauyuka, na zaga, na ga da idona a lokacin da 'ya'yanmu suke gida, a lokacin nan 'ya'yanku suna karatu. Saboda an ebi Fulani an tura su ƙasashen waje, sun koyar yadda za su koyar da 'ya'yanku karatu irin na zamani. Makarantun 'ya'yanku duk inda 'ya'yan Fulani suke, wanda na ga da idona, akwai AC, an gina muku da POP da interlock da tiles da ruwa da wuta, da kowane ɗan Fulani akwai laptop ɗinsa. Ba ki da kunya don wannan yaron ya rubuta ya ce miki, mama ma fa ice miki, ki wa Allah godiya, ai ke biki cancanta ba ma ai kiran ki uwa ta Hausa ta 'yan Najeriya. Ba ta ga duk matan shugaban ƙasar nan kowace tana da daraja, tana da mutunci, ke kaɗai ce ba ki da daraja, ba ki da mutunci. Dama ba a maganar waɗannan manya-manya da suka fita zakka, matar Sani Abacha da matar Ibrahim Babangida, waɗannan su sun ciri tuta, amma ko matan sauran shugabancin ƙasar nan wallahi suna da mutunci, sun yi rawar gani. Ke kaɗai ce mai ƙabilancin tsiya a iya ƙabilar ki ta Fulani kika tsaya kike rayawa, kina kuma ruguza sauran ƙabilar. Dara ce ta ci gida. Ɗan da kika kama kin ɗauka ba ɗan Fulani ba ne, to mun wa Allah godiya, ɗanku ne. Ai yanzu za a sako shi a bashi wata dukiya saboda ɗanku ne. Ba haka kuke ba? Aisha Buhari, duk kisa kisan da ake a ƙasar nan ban taɓa ji kin buɗe baki kin ce uffan ba. Ki buɗe baki ki ce ta tafi a sauke, biki taɓa faɗa ba. Biki taɓa ji an ce an tsare mota akwai mutane 44 an tiltila musu man fetur, an ƙone su ba, har da ƙananan yara da mata masu ciki da tsofaffi? Ban taɓa ji kin ce uffan ba, ko a shafinki ban taɓa kin yi rubutu kin ce uffan ba. A lokacin da 'ya'yanku kuka ba su makamai suka gurgunta ilimin ƙasar nan, daga ilimin addini har ilimin zamani, a wannan lokacin kuka ebi 'ya'yan kuke turawa ƙasashen waje suke karatu, kuma 'ya'yanku sauran 'ya'yan Fulani kuka fitar da su jeji, kuka buɗe musu makarantu da gurin jin daɗi da gurin wasa da tsalle-tsalle suna karatu. Mu 'yan Najeriya kuma gaba ɗayanmu muna zaune a cikin dukununin jahilci, tun ma ba mu da muke ƙasar Hausa da kuma arewacin Najeriya ba. Aisha Buhari,
rashin sanin darajar kanki ya yawa, amma yanzu ni zan faɗa miki kaɗan daga cikin halayenki. A lokacin kafin Buhari ya zama shugaban ƙasa, kin manta? Atamfa ta 10,000 ba kya iya ɗaura ta. Aisha Buhari na fa san ki. Na san ki ba sanin shanu ba. Saboda haka a yanzu kin mance wannan lokacin ko? Duba ki ga hotonki a yanzu, duba ki ga hoton mijinki da 'ya'yanki. Waɗannan fa su ne fa 'ya'yanki da fa mijinki. Fuskar mijinki tamowa ce da ita. Tamowa. Ke kanki takalmin da kike sakawa baya wuce na 3,000. A yanzu takalmin da kike sakawa da mijinki bai zama shugaban ƙasa ba, har ki mutu ba za ki mallaki kuɗin wannan takalmin ba. Na farko ke jahila ce. Kin san biki gama jami'a ba ma sai da kika auri Buhari, sai da Buharin ma sai da zama shugaban ƙasa a wannan karan, sannan kika je kika yi karatu. Jami'ar da kike karatu a London, Aisha, kin san na sani, ba baƙuwarki bacci ni. Ta'asa da taɓargazar da kika yi da kina karatu a tafin hannunmu fa kika yi. Aisha Buhari, da kitso fa sai ki wata 2-3 biki kitso a kanki ba. Yanzu in za ki kitso sai kin tafi Dubai. Wanda ike miki gyaran gashi na fa san shi. Na san shi, ɗan ƙasar Brazil ne. Yake zuwa specifically Dubai. Ki zo yi miki gyaran gashi ki koma Najeriya. Matar da ake miki kitso a shekara biki ki kitso sau 4 ko sau 5 ba. Yanzu za ki hau jirgi ki zo ki kitso daga Najeriya, ki zo Dubai ki kitso ki koma Najeriya. Duk da haka mun ja baki mun shiru mun rabu da ke. Kin ɗauka duk ta'asar da kike ba a hannunmu kike ba, ta ɓargazar da kike a ƙasar Turai a tafin hannunmu fa kike yi, Aisha Buhari. Duk abin da kike a kan idonmu kike. Ku ba ku da hankali sam, 'yan siyasan nan. Kun ɗauka abin da kuke a ƙasashen waje waɗanda suka zaɓe ku akan kun san su ba fita suke ba. Kun manta mu 'yan zuba ido. Muna ganin ku duk abin da kuke a ƙasa, duk inda kuka je a tafin hannunmu kuke. Muna ganin ku, muna ganin taɓargaza da irin albagazaranci da kuke da kuɗi. Kuɗi, dollars kuke ba da, in kuka ci abinci, dollars kuke ba wa waɗanda suke muku wanke-wanke da shara a ƙasashen Turai. A wannan lokacin kuɗin da za ku bayar a buɗe makarantunmu a karantar da 'ya'yanmu kun ƙi, saboda mugunta, saboda ku gurgunta ƙasar, ku raya ƙabilar ku ta Fulani. Kun sai makamai, kun bai 'ya'yayanku suna kashe al'ummar Najeriya. Kun buɗe rumbu na makamai, kun ba su Turje, su Aleru suna kashe mu dare da rana. Kun ziga 'ya'yanku su je makarantu, su ebi 'ya'ya, su yi garkuwa da su don a hana su karatu. Jiya nan nake jin labari ko shekaran jiya, ɗaya daga cikin irin 'ya'yanku na Fulani, 'yan ta'adda wanda suka iba a Yawuri, an ce ɗaya daga ciki yarinya 'yar shekara ko 15 ce ko 14 ce, ta yi ciki. Da aka faɗa uwarta, uwar ta zama kamar mahaukaciya, an ce ta yanke jiki ta faɗi ta mutu. Ko gaisuwa biki ba akan baki da kunya, baki da imani. Kai, Fulani duk inda mutum ikai da cewa ya san mugun halinku, wallahi bai isa ya ce ya san miye. Sai in kun yi wani abin, duk inda ka kai da sanin halin Bafulatani, sai maka wannan makircin da mugun halin, sannan za ka gane mugun halinsa. Wannan fa uwa ce ta yanke jiki ta faɗi, kuma 'ya'yanku ne na Fulani suka yi garkuwa da su a makaranta, suka yi garkuwa da su. Kina da damar da za ki bibiyi wannan yaron a shafinsa, a je a kamo shi a dutse, a yi duka, a kawo shi Abuja a rufe shi, amma ba ki da damar da za ki ce da mijinki waɗannan 'ya'yan da aka kama a makaranta virgin har an mata ciki, wannan abin duk bai girgiza ki ba. Kina fa da 'ya'ya, ko da yake 'ya'yanki kin nema musu mazaje, kin yi auratar da su, kar ki manta. Duk abin da kuka shuka a wannan mulki da ke da mijinki, za ki gani akan Zahara da ita da 'yan uwanta.
in an yi duniya don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kin gani akan Zahara yarki da ita da ƴan uwanta gaba ɗaya, ba sai na kama sunansu ba. Akan wannan ɗan naki, in an yi duniya don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, irin ta'addancin da ƴan uwanku Fulani kuka ba su dama, kuka kawar da kai suke a ƙasan nan, in Allah ya sa da sai kin gani da ke da Buhari, sai kin gani akan Yusuf, akan Zahara da ƴan uwansu gaba ɗaya. Ciwon zuciya, baƙin ciki, ɓacin ran da kuka saka iyaye, in Allah ya so ya yarda Aisha, sai kin gani akan ƴaƴanki. Ai muna nan da rai. Ai ba akan mulki za ku dawwama ba, sauran ƴan watanni kaɗan ku sauka. Saboda wannan rashin kunya da rashin adalci da rashin imani da rashin darajanta ɗan adam ya yawa. Duk abin da kuke a ƙasan nan mun shiru. A ƙanƙara aka ebi yara mijinki a lokacin nan da ke da mijinki kuna daura, ki buɗe baki ki magana, biki ce uffan ba. A makaranta aka ebe su, biki ce uffan ba. Muka ja baki muka yi shiru. Haka a Kaduna aka ebi 'yan mata da 'yan maza, 'ya'yanku na Fulani suka yi garkuwa da su, biki fito kin ce uffan ba. Aka tsare jirgin ƙasa, aka sa masa bom, aka kashe na kashewa, aka yi garkuwa da tsofaffi da yara da maza da mata, biki ce uffan ba. Ke she'inan malamai sun fito sun fa irin ta'addancin da 'ya'yanki su Tirja su Aleri suke yi a Sokoto da Zamfara da Kebbi da Neja da Kaduna da Katsina da wani gefen na Kano da Jigawa, abinda ɗauka Imaka har Benue har Jos har Adamawa taki da kuke ciki. Duka biki taɓa fitowa kin nuna ɓacin rai ba, don tsabar ke fitsararriya ce Aisha. Saba likita, sai a rana ɗaya na jikin taɓa fitowa kin nuna ɓacin ranki akan an kashe yarinya ƙarama guda ɗaya a nan Kano, a inda nake. Wannan yarinya Hanifa da aka kashe ta, akan wanda ya kashe ta ya ɗauki sunan Hausawa ya sa Barau, da wannan mahaukacin ɗan giya malamin fodiyanci Abdalla Gadon Kaya ya fito yana ihu bayan ya sha giya ya bugu, yake cewa a daddatsa mutumin, a daddatsa mutumin, yake neman yan Human Rights Watch a kamo shi a daddatsa shi. Ashe dara ce ta ci gida, ashe ba Fulatani ne ɗan uwanku. Kika fito ke ma kika rubuta, kika ce ke ma kina goyon bayan abinda Abdalla Gadon Kaya ya faɗa. Ashe kin san duk ta'addancin da 'ya'yanku suke, da aka taɓo 'yarku ƙwaya ɗaya kuka fito har Baharin naki i fito ya ce malami i karɓa wa wannan 'yar hakkinta. Amma a ranar da aka ƙone Hausawa mutum 44, a wannan ranar mijinki ya hau jirgi ita fi Legas ƙaddamar da littafi. Biki ji kunya kin fito kin nuna alhini ba ma, ko a ƙarya ma, ko ma a siyasance ma, kika ja baki kika yi shiru. Duk ran da ike ƙasan nan a banza ike. Sunanki ne kawai dan an ce miki kin ci kuɗin talakawa, wannan da ɓata miki ne. Kin ci kuɗin talakawa, azzalima ce ke, kuma mugaye ne ku, miciya amana ne ku daga ke har mijinki. Aisha Buhari, idan baki aiko an zo an kama ni a nan Kano ba, ke ba 'yar halar bacci. Dan an faɗi gaskiya sai ki sa a aje a kamo yara a yi musu duka a rufe su. A wannan ƙasar muke. Dimokuraɗiyya ce fa. Mijinki ba shi da komai lokacin da i fito iya campaign. Mu ɗin da kika kama 'ya'yanmu kika yi musu duka kika rufe, mu ɗin da mu muka sai kati muka kankare muka tura wa mijinki i campaign da kuɗinmu. Kina ina a lokacin nan? Mai isa in kina da wani abu ki bai mijinki kuɗi yayi campaign ba? Wa'annan 'ya'yan wa'annan da kika kama kika yi musu, iyayen wa'annan da kika kama kika yi musu duka da kuɗinsu, Buhari i campaign i zama shugaban ƙasa. Akan baki da kunya a yau kike wannan cin mutuncin da wannan rashin kunya da wannan fitsarar da rashin ma mutunci. Ke ko kunya ba kya ji Aisha? Saba likita, duk abin da kike Aisha a tafin hannun mafa kike yi. Aisha, kin manta a lokacin da a gidan biki ma ba a gayyatar ki saboda kin zama kamar mujiya a cikin mata, ba wanda yake kallon ki. Aisha, kin manta? In kin manta in tuno miki. Aisha, da fa idan biki fa ya kai biki ba fa a gayyatar ki, wanda kuma aka gayyace ki din saboda kayan ki bai taka kara ya karya ba, a gefe kike, a gefe fa kike Aisha. Ana nuna ki ana wacce ita ce matar Buhari, ana murmushi, ana dariya. Mantawa kika?
motar da kike hawa ki je biki wacce iri ce Aisha? Kayan da kike sawa wanne iri ne Aisha? Jakar da kike riƙewa a hannunki wacce iri ce Aisha? Kin san ni, na san ki. Kar ki kawo mana renin hankali ma da dan mijinki ya zama shugaban ƙasa. Wa isa mijin naki zama shugaban ƙasa? Mu ne. Wannan rashin mutunci naki ya kai rahin mutunci. Aisha Buhari, dukka wallahi abin da kike a tafin hannunmu kike. Duk abin da kuke a ƙasar Turai, duk abin da kika a jami'ar ki, wacce ta asawa ta ɓargaza da shashanci dukka akan idonmu, amma wannan bai dame mu ba. Ki je ki duk abin da za ki yi. Amma yanzu tunda kika taɓo, wai ba za a yi rubutu a ce miki kin yi ke ɓarauniya ce. Lokacin da mijinki yana Daura ba aiki, haka kike? Kayanki kala nawa ne? A akwati kayanki ike, a akwati ƙwaya ɗaya kayanki ike. Yanzu fa ɗaki ne da ke na kaya ya kai ya kawo, takalmanki sun fi 1000. Ko kin ɗauka ba mu sani ba, duk abin da kike Aisha Buhari a tafin hannunmu kike. A tafin hannunmu kike. Kin yi uwa kin makarbiya hatta a siyasar ƙasar nan. Wannan ba mu shiga ba. Ina so in tambaye ki, kwana-kwanan nan fa kika yi wannan taɓargazar taki, muka yi shiru. Kika ce wai wannan 'yar takarar gwamnan taku ta jihar ku wai ba za ta zama gwamna ba, bayan fataci ɗin kika ce a'a sai ɗan gaban goshinki mai riƙe miki jaka Ribado shine zai zama gwamna. Me isa kike so Ribado ya zama gwamna? So kike mu fito mu faɗa wa al'umman Najeriya me isa kike so Ribado ya zama gwamna? Kina so mu je wannan matsayin mu da ke, ko ku a'a za ki iya bakinki ki iya mutuncinki ki ja bakinki ki shiru, mijinki gama ki koma ki je ki tsugunna a gefe. A ƙasar nan ba kirfa da future ɗin siyasa Aisha. Wannan matar abin da ya haɗa ki da ita fa tun kuna 'yan mata, ita ba ta ji haushinki ba, ke har yanzu kin kufare ta. Ba fa ita ta kashe zomo ba, rataya aka bata. Ita wannan 'yar takarar gwamna a jihar ku, akan tun farko Buhari ita iso i aura, kika zo kika yi tsalle kika dire, kika yi halin naku na Fulani, ta ƙaƙa Allah i kawo rabon waɗannan 'ya'yan, kin san ai baya son ki. Wannan 'yar takarar gwamna ike so, ita ike so ya aura, akan haka ne har yanzu kike jin haushinta. Ai soyayya gaman jini ce. Duk da baya son naki kamar yadda ike son nata, ai ke din aka aura, har kin hayayyafa da shi. Amma har yanzu biki kyale ta ba, kina mata bita da kullun kishi. Ai dama na ce miki, idan duk aran da kika kuskura kika ce zaki yi wata rashin kunya, zan nuna wa mutane wace ce ke. Ai abin da ya haɗa ki kenan da ita wannan 'yar takarar gwamna ta Adamawa. Buhari ita ike so, ke baya son ki, bayan ya aure ki ma Buhari hankalinsa a kanta ike. To ya zaki da shi? Biki ji ba manzon Allah ya ce Allahumma la ta'khudhni lima la amlik. Zuciyarsa ce. Kuma yanzu Buhari ke kanki kin san ya expire. Ki yasa yanzu Aisha bana so in shiga wani layin fa da ke. Ke da kina da kunya ma irin abubuwan da kike a ƙasan nan, muka shiru, da kin san ai akwai irin wanda suka san sirrin ki a tafin hannun mu kike. Ai da sai ki iya taka tsantsan. Ina so in tambaye ki, so kike yanda kike iko da Fulani a naɗawa na kar a naɗawa ne, haka kike so ki iko da Najeriya gaba ɗaya? Fulani kabilar ki ce. Dama muka baku, muka bai mijinki zama shugaban ƙasa, kuna iban ƙasa, kuna iban kuɗi kamar ƙasa, kuna yanda kuka ga dama da shi. Yanzu aike me biki wa mu yatta Allah ba. Kin ga mu yatta Allah ai kungiyar ta'addanci ce, amma akwai abin da kike so biki samu ba. Me isa kika mu yatta Allah zagon ƙasa? Waye isa a ɗauki Sunusi Lamido Sunusi a naɗa shi shugaban Fulani na Afirka? Aike ci. Ko kin ɗauka ba mu sani ba? Ko kin ɗauka ba mu san ilaƙarki da Sunusi Lamido Sunusi ba? Ai ke ce kika ce dole sai an bai Sunusi Lamido Sunusi abu biyu. A bashi zama khalifa na Tijjaniya,
ai ɗan gidan ɗa'ir Bauchi yana so, ke kika hana. Amma ƙabilar taki ta Fulani kin haɗa gaba da ɓacin rai da baƙin ciki a tsakankaninku. Ko kin ɗauka ba mu sani ba. Ai ɗan gidan ɗa'ir Bauchi shi ike so igaji ubansa, kika hana kika ce a bai Sunusi Lamiɗo Sunusi. To dan ya zama Khalifar Tijjaniya ba zai zama sarkin Kano ba har duniya ta tashi. Sannan kuma kika dawo dan ki faranta masa rai, kika ce a ba'i shugaban Fulanin Afirka gaba ɗaya, ai akwai waɗanda suke so, nan ma kika hana. Wa ya ƙirƙiro wannan sarautar? Ba ke ce ba? Dan ki san mun san abin da kike, Aisha Buhari, a tafin hannunmu kike. To ita wannan ‘yar takarar gwamnan taku, haka fa da ta tsaya sanata, kika tsaya akai ta faman shari'a, kotu ta bata. Yanzu kuma ta ci takarar gwamna, kin ce a'a lalle sai dai abu ya Ribadu ɗan riƙon shanta. Domin ke ‘yar gaban goshi ce a gurin Ribado, shi ma ɗan gaban goshi ne a gurinki. Aisha Buhari, ba na so magana in ƙetara daga nan. In na ƙetara daga nan, Aisha Buhari, zan faɗa abin da duka 'yan Najeriya sun fito sun miki tofin alatsi ne. Karki takura mana mu faɗa abin da gidan biki 'ya'yanki ma bisu isa su je ba. Karki takura mana mu faɗa abin da sirikan 'ya'yanki za su nemi tsari da 'ya'yan naki. Ki tsaya iya iyakarki. Abin da kika yi mana ranmu a ɓace ike. Irin ta'addanci, kisan ƙare dangi, specifically mu Hausawa, kuma ni a matsayina na Bahaushiya gaba da baya, a matsayina na uwa nake miki wannan maganar, domin ba wanda ya isa ya fito ya taka miki birki a ƙasan nan sai mu Hausawa, domin mu ne iyayen gidanku. Domin duk wata masifa da bala'i da Najeriya ta shiga a gurin Fulani, dole mu karɓi laifin kakanninmu da suka yi kuskure suka ba ku matsugunni. A lokacin da duk duniya in kuka je ana korar ku, ana ta sa'ayar ku, ana korar ku. Duk inda kuka je akan halinku na biri, na ɓarna, na ta'addanci, na abin na ɗayan wanda kin sani na sani ba sai na faɗa ba. Kina da sirkai, ba sai na faɗa ba. Ake ta sa'ayar ku, ake korar ku. Kakanninmu suka ba ku matsugunni. To yanzu duk wata taɓargaza da za ku yi, mu ne iyayen gidanku, mu ya kamata mu fito mu muku magana, domin in ba mu fito ba kowa yana ganin to ai Hausawa iyayen gidan Fulani ne, su ya kamata su fito. To yasa na fito in sauke nauyin da ike kan Hausawa a matsayinmu na iyayen gidanku. Ku Fulani, ku iya zama, domin kuna jawo mana abun kunya. Mu ne iyayen gidanku, laifinmu duk kowa ike gani. Domin mu muka ba ku matsugunni, muka tsugunnar da ku, kuka zama annoba a ƙasar. Aisha Buhari, ko biki san yanzu ana harshashen wajen miliyan 3 na Bahaushe 'ya'yanku Fulani sun kashe ba. Ba ki da labari garuruwan Hausawa ɗaruruwa ya zama kufai? Biki iya aikawa sai a kamo Tirja da Aleru da Dogo Gyaɗi ba, sai yaron da yi rubutu don ya ce kin ci kuɗin talakawa? Ai ba kin ci kuɗin talakawa ba, a'a kin saci kuɗin talakawa. Ke ɓarauniya ce, mijinki ɓarawo ne, in biki sa an aiko an kama ni ba, ke ba 'yar halar bacci. Ki ji marar kunya don an faɗi gaskiya? To kin ga kaɗan na taɓo. Kaɗan na taɓo duk abin da kuke a Adama akan idanmu ike. Kin tsaya tsewar daka sai Ribadu ya zama gwamna. Wannan baiwar Allah, ke ma kin rasa Buhari, ita ma ta rasa. Buhari ba ta taki ike ba. Ke kina kwana a ɗakinki daban, shi yana kwana a ɗakinsa daban. Ke kin kama hanyarki, shi girma ya kama shi. To me isa Allah kike kishi da ita? Ba yanda zaki, Buhari bai mallaki zuciyarsa ba, ita ike so, kuma zai ci gaba da soyayyar ta har duniya ta tashi. Ya fi ƙaunarta da ke, amma ke Allah ya rubuta ke ce matarsa. Ki daina bita da ƙulli, kuma Ribado in an yi duniya don manzan Allah, Allah ya hana shi abin da kike so. Ai na san me isa kike so Ribado ici. Dan Allah jakar da ike rike miki bata ishe ki ba? Ke fi 'yar gabar goshi ce, 'yan lele ko? Kuma shi ma ɗan lele ko? To, da Ribado da Sunusi Lamiɗo Sunusi,
waɗannan duk yanda za ki yi ba za ki iya canja inda Allah ya ajiye su ba. Aisha Buhari, wannan karan na yi magana a cikin hankali, a cikin nutsuwa. Nan gaba in na ƙara jin wani abu wanda saɓa wa hankali, zan fito ne maganar da 'ya'yanki gaba ɗaya in an ce su je gidan biki ko su haɗu da ƙawayensu, wallahi ba za su iya ba. Ke ma kuma in an ce ki je gidan biki ba za ki iya ba in kina da kunya. Saboda ba ki da kunya sam, kuma ba ki da imani, kuma ba ki da kishin ƙasar nan. Kun gurgunta tattalin arzikin ƙasar nan, kun ebe kuɗin ƙasar nan gaba ɗaya yana gurin mu, yatta Allah yana gurin ku, daga ku sai ƴaƴayenku. Kuma an magana ku ce za ku aiko a kama mutum. Kin daɗe biki aiko an kama mutane ba. Ina tsiman ki aiko a kama ni. Na ce miki ki aiko a kama ni in ke ƴar halacce. Ina tsiman ki. Da ni da ke shege ka fasa. Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi. Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.